maraya ne ni, maraya ne ni, maraya ne ni, wayo maraya ne ni, maraya ne ni, a dama da hauni, dalilin soyayya yau nake yin kuka. Na yarda kwarai soyayya duniyar ta da faɗi, gwanin da ya dace a cikin ta shi ke kauɗi. A yau mai cewa so da zan makararbi, maraya ne ne, dalilin soyayya yau nake yin kuka. Akwai wata yarinya da ta nunan ƙauna, na muzanta ta don ta yi ƙas da ajina. A kwana a tashi na rizkuwar wata rana, na sani ke ya ce an faɗe ta a gona. Kalaman ɓatanci har in bi ta da zagi, ina yin wannan ne don gare ya zugi. Ita ko soyayya ta ba ta sace hangi, a yau labarin ne ɗan uwa zan baka. Ina cika baki wai ba ni wasu da'a, ashe kaddara ta wata so ciki ba sa'a. Dalilin soyayya yau na canza ɗabi'a, ga al'umma na zama dan bushiya gun ɗauka. Garin kwai iko amma ya zama ta na banza, yau 'yar talakawa ce ke ta nunan iza. Ina rarrashin ta ita da fa'iza, na kyamata ba ta san gani na fuska. Sanarta da baya yadda na yi ta yi wa mima, tana ƙaunata ni ko ina yi mata kyama. Dalilin soyayya mima ta shafa ma, silar ajalinsa na zamo kwarai ba shakka. Alhaki kwaikwayo ne yau gashi kullum bina, dare da marece kai safiya har rana. Dukan al'umma sun gazzaka ne kaina, bani da aiki kullum ta famun kuka. Ina ji a raina ba zan tsawon raye ba, hakika inda ban aurugun fa'iza ba. Dan ta zama raina kuma rayuwa ta babba, akan ki hakika yanzu na fara shakka. Ina so ki gane so kaddara ya halitta, idan ya faru to rabu ne ya kadarta. Nufi da nufata ce gun maza ko mata, fa'iza kyakkyawa tausaya ki bar kyamata.